Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ga ci gaban labarin matashiya. Mami dai hankalinta ya yi mugun tashi duba da yadda Aliyu ya dinga faɗa har yana faɗan cewa zai bar gida idan bata faɗa mai ba. Kuma tsaf Aliyu zai aikata hakan don Aliyu idan ran shi ya ɓaci ba kyau ko kaɗan. Ba ta so abu ya shiga tsakanin Aliyu da Alhaji Hashim don shi mai iya hallaka Aliyu ne. Mami dai tunani take ta zubawa yadda za ta bullowa Aliyu Haidar. Washe gari da safe misalin karfe 11, Aliyu ya tashi ya yi wanka. Ya saka wata mai karkiyar sky blue shadda gezina sai kyalli take. Ya saka hularsa mai tsada da kuma takalmin shi designer na Lacoste. Sannan ya fesa turare ya sako. An gama haɗa mai breakfast ɗin shi ya zauna a dining table ya fara cin abincin shi yana yi yana danna iPad ɗin shi can sai PA ɗin shi ya zo. Sir, the meeting will start by 12:30 and you have an invitation this morning. Isa Karaye arranged a conference for youth empowerment at Pap's event today around 5 p.m. Okay, then I am done. It is already 11:50 now. Let's get going. Replies Karaye's email, tell him I will be there. Ali ya tashi ya ɗau iPad ɗin shi ya yi wajen moto yana zuwa wajen securities suka buɗe mai ƙofar motarsa. Shi dai baya son wannan securities ɗin amma ba yadda zai yi dole ya bi umarnin mahaifinsa don bai san dalilinsa na yin haka ba. Gashi yau har mota biyu aka yi na convoy ɗin. Nan fa suka fara tafi har suka isa hall ɗin meeting ɗin ya sauka ya je aka fara meeting. Nan fa ya ji an yi sallama kuma muryar da ya saba ji ne, yana juyowa ya ga Alhaji Hashim. To, aka yi dai mitin aka gama lafiya. Ali ya fito zai shiga motarsa don ya je restoran ya ci abinci sannan ya wuce wajen conference ɗin da Karaye ya gayyace shi. Malam Aliyu ya ji an tabo kafaɗarsa ta baya. Yana juyowa kawai ya ga Alhaji Hashim. Dama na zo mu yi sulhu ka yi haƙuri abin da ya faru a gidan karen nan. Ba wai na je ba ne na ɓata maka rai. Shi dai Aliyu ko cikanka bai ce mai ba. Baya shige moto. Bayan ya shiga moto suka wuce Bristol Palace domin ya ci abincin shi. Yana shiga wajen ya zauna ya sa aka yi odarin abin da zai ci. Yana ta danna iPad ɗinsa sai ya ji kamar ana kallonsa. Yana ɗagowa kawai ya ga rabi da kwatan 'yan matan wajen na kallonsa, ba namiji ko ɗaya sai shi da security guda ɗaya. Ɗauke kansa kawai ya yi ya ci gaba da abin da ke gabansa. Aka kawo mai abinci ya ci ya tashi ya je gun biyan kuɗi. Ya ce yanzu nawa ne kuɗin abincin da na ci ya tambaya. Ta ce 25,000. Matar ta faɗi wacce ita ma kanta ta kasa daina kallonsa. Sai Aliyu ya sa hannu a aljihunsa ya ciro bandir ɗin 'yan dubu naira 50,000 ya bata. Har ta fara irga kuɗin kawai ya ce mata ta riƙe canjin. Wai, shegiya naira, mata ta kama rawa tana gode mai ita kuma wata har da bin shi wajen mota wai ta zo ta gaishe shi. Shi dai ba wai son kula ta yake ba. Kawai ya amsa ya ce ya gode ya shige moto suka tafi. Suna shiga cikin conference ɗin aka yi welcoming ɗin Aliyu Mustapha. Ya nemi waje ya zauna, nan ma aka gama ya je ba da contribution ɗin cik naira 2,000,000. Amma kuma yana ta kallon wata baiwar Allah a wajen, wacce ya kasa gane menene matsalarta. Ga ta dai kyakkyawa da ita, ta sha doguwar riga free gown na atamfa ya sha stoneworks. Sai sheki suke ga ta 'yar fara da ita amma dai fuskanta da dukkanin alamu akwai damuwa. Ko san da ta tashi ta yi speech har tausayinta ya kama shi. Ga ta dai tsaf balle ka ce talaka ce. To, ikon Allah shi dai bai ce komai ba ya wuce ya shiga mota suka koma gidansa. Yau dai Aliyu cikin farin ciki yake ya rasa me yasa. Ya ɗau wayarsa ya kira abokinsa Fawaz. Fawaz, wallahi mutuncinka kaɗan ne, Ali ya faɗa cikin ɓacin rai. Haba abokina, wallahi ba haka ba ne. You know I always travel.
ba na zama har gwara kai you run your own business while I am under someone. Ka yi haƙuri mana, Fawaz ya faɗi. To, ya gida da mutanen gida, ina matarmu Aliyu, ya faɗi. Yana dariya din ya san Fawaz baya son wasa, kawai tsokana nake masa, ba na son wannan wasan, naga kamar baka jin magana, yaushe matata ta zama matarka. Kai dai dalla malam mai daukan, daga wasa ni ba wannan ba ma, ya aiki ya komai, wallahi lafiya lau we thank God. Wai kai yaushe zaka fito da mata mu aura maka? Kana zaman gwauro, wannan ai ba rayuwa bace. Kai dan Allah karka ma fara, idan lokaci yayi zan yi ai. To ai shikenan, bari na je kafin boss ɗina ya fara faɗa, sai an jima. Fawaz babban abokin Aliyu ne, tun suna yara suke tare, duk wani abu tare suke yi kafin wajen aiki ya raba su. Shi Fawaz suna zaune a Kaduna da matarsa, iyayen shi duka biyu suna nan a Abuja da ƙannansa. Aliyu dai ba mai son kula mutane ba ne, don haka Fawaz ne kawai suka fi kusa duk cikin abokansa. Shi dai ya rasa mai ke sa shi farin ciki, yau abun yana ta bashi mamaki. ‘Yan uwa ku biyo mu ji yadda za a kaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.